ashe dai zance muke guda da bawo asalin jikin gyaɗa. Zato na biyu ta wuce guda, cikar abu gane shi an gwada. Mai dangaye tanadin bida, da sauri ba a baje shi zanen zamo. Zuciyarki in samu rabo. Sauri bai zarce mai gudu, da tsalle aka tsallake tudu. Idan na tuna al'ummar kudu, na kan yin komai da su gudu. Albarkar Allahu wahidu, ya tsaftace duk zuciyar musamman gyambo. Kabar kowa kai ta addu'a, da sanni ya zama ka wuce sa'a. Kawa makiyana ka farra'a, kowa karkake ba'a, ka bar kowa banda bid'a, da sanni ka zamto Usaini yayan gambo. Tunda kin zo ba za na bar kike koma ba, ba ni dama daga zuciyarki in samu rabo. Tunda ka zo ba za na bar ka koma ba, ba ni dama daga zuciyarka in samu rabo.